Arewa na iyalin.com. Zan bayyana miki sirri na zuci. Taho faɗa gida cikin azanci. Ƙauna da so ne suka bani ƴanci. Haka ni maso ne asali na. Man gyaɗa lalle ne baya kwana. Miko hannayenki. Gani na zo. Hada na soyayya tun da ne ma ban yada ta ba. In har kin shirya zo mu je aiki za mu zuba. Dama mun saba ni da kai ba za a raba mu ba. Mai korin laya zamani ya zarce bai ji ba. Zance ya ƙare malami yau ya koma raba. Manya sun aure yanzu fili yara zaba. Ni ma zan taka tun da kauna ban yada ta ba. Soyayya riba oh bai gano sirrin ta ba. In za mu yi aiki sanya rai ba zan miki bange ba. Komai na samu ne maradi na ke zane ba. Kaban na karba na ji daɗi ba tun yanzu ba. Mi shillo shillo ina hauka ban sauka ba. In kin sauka lama kin gaba zan bari yin dariya ba. Leko ta koma mai fushi ai bai san murmushi ba. Zance ya kare tun da ba za mu yi hayaniya ba. Mu dai mun ture yan haram ba za mu ci gaskiya ba. La la la. Ya ki shashanin ki haiganin na ta zarya. Guri na ka zan miji ni na zama amarya. Idan gane ga ki ba na iya wai gabaya. Biya martabar tuwo kar da abar shigaya. In matan garin mu ke dai ce ba ki karya. Sarauta ta zuciya zani na ɗaka hayya. Girma dai a dole kurna ta ɗar magarya. Lissafi ashe guda ce farkon ƙidaya. Su ne asalin mu a rana ba ta goya. Ni na tabbatar idan ba kai zan yi jinya. Jijo ya kiransa ya mai kyawun shirya. Da kai za na rayu in babu ka babu niya. Haifafe na ƙauye shi ne ke gane kuya. Rashin gaskiya take sanya waɗansu ɓuya. Linzami na so da ƙaunar ke sa na hanya. Wani na cikin ababen da ke wutuya. Lalle mallakar waya ne kai har da kaya. Mai zai sa so da ƙaunar kanta da baya. Buri a cikin rai kawai ki zan mamaryata. Ni ma haka ne a gare ni kai wa mazarata. A kai ki gidana na ce na ƙwanƙwasa ƙwaryata. Komai zan maka wanda zai saka ka kiyan mata. Shi so na hada wuyarsa ne ke rungume hausata. Kai dai jaddada ƙoƙari ka kyala mashirinta. Allah tsare mugun nafi da mummuna Arewa na fata. iyalin